To kamar yadda kuka sani, drama ce za mu yi. Me take zama kamar Yesu. Kai ne Yesu ga gicciyanka na ɗauki gicciyanka. Ku kuma da kai da wannan, ku ne sojoji. Da zarar mun ba da action za ku kama dukan shi. Kun san an doki Yesu. Ku kuma da an doki Yesu za ku kama kuka. Cameraman namu ana cewa action za ka ɗauka. Baya. Camera roll action. Jesus is Darata wannan magana. Kai da kake kai da zaka zama kamar Yesu. Ya za ka ai ka shanye wannan dan duka. Okay. Camera roll action. Ka taba jin Yesu ya zagi. Yesu baya darata wannan duka ba. Kai Yesu baya zagi. Ya hakuri mutum ya ka daure kuma dauka giciya. Kuma dauka ya hakuri dauki. Camera set. Okay. Camera roll action. Yau ga ake yi, da maka mai su hauka ne? Ba yi.